Allah ya sa mu samu mashin ko moto a wurin nan dai wanda zai taimaka kan bakin hanya mu je babban hanya mu tafi. Iman sauri mana. Wuce muna tafiya kin tsaki na ta mankayi. Hajja haba ka dan Allah dan annabi ya za a ce kalle ka fa jibi wannan da ka sa ka jibi ka fa wai yanzu haka za mu tafi dan Allah dan annabi wai a ce duk kwalliyan da ne kuma aka za mu tafi binne fa Allah ni wallahi kin yin tafiya tare da kai nake haba ka ni ina kawun naki tafiya ke da ni haba dan Allah haba ka binne fa za mu shiga ko wanka ka to wani wanka kike so in yi ki duba ganin da wani wanka kike so in yauce ka ni wallahi ba dun inda ta hada tafiyar nan tare da kai ba ta kuma yi rantsuwa Allah da ba zan yi tafiyar nan tare da kai ba Allah ke mun so wa hau mu je kawai ga mai mashin mu samu gaskiya ka ba zan hau mashin mu kai malam kawai ya yanzu kina nufin ba za ki hau mashin din ba ina gani kin sai wani moto ne ko jirgi sama da zai dauke mu wa in kadu Audio Jungle. in mata na zuwa ne har zan je bakin hanya ne zan hau motar unguwar sarki ne to ai ni ma dai ina ganin zan karasa ta can din zan ma wuce can din mu je mana daga nan in yaso sai in sauke ki malam za a yi haka kuwa shi karan ba matsala ke dakin hau moto ne da kan ku tafi bani kaga ja'ira duka zuwa an je fitsari kin samu moto kin lale kin haye kin tafi kin bani wannan waye kin san shi ne kawuna ne gaskiya wannan ni ba zan iya daukar shi a cikin mota dan zai lalata min mota sai dai in sa shi a boot in ya da zai hawo in zai hawo boot zaka hawo boot ko ma zan hawo moto a sani a boot alquran ga AC ga sanyi ka jira za a bude maka kawu nan ne ko haba nan zaka zo ai nan ne nan zaka gane nan ba nan gun saka kayan su kayan ko wani kai ne zaka hawo na ga maka shiga nan ba nan ne boot dama na ga maka duwawu mota shikenan tunda ba za ka hawo ba me bambancin ka da kayan to ba zan hau ba me bambancin ka da kayan ba zan hau ba shikenan tunda ba za ka an mai da ni kaya kawai an mai da ni sai ka ce lodin an yi lodin tarugu ko albasa ha wai na fitar ya zan yi haka nan za a bude min shiga wallahi amma ke Maryam kawun naki za a saka abu ka shi da tafiyan kenan to ya zan yi ya zan yi ha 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 ha